Hajiya Nafisa, da aka ce Umar Hashim ya bar ku, ya kika ji? Rabu da ƙwallon mangoro, mun huta da guda. Umar Hashim, me yasa baka girmama Hajiya Nafisa? Wallahi ba zan girmama ta ba. Duk wanda ya san ya karɓi kuɗin Hajiya Nafisa, ya maida mata yanzu. Da alama kin jawo shi ko? Ina Hajiya Sara, tashi. Okay, ki zanna. Wani kin jawo shi ne Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa, bara in faɗa miki, dole abin da Umar Hashim ya faɗa sai kin maimaita. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba za ki faɗa ba ne? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hajiya Nafisa, in ga idanki.